ke barin gaya miki gaskiya, ni ba ban fayyada da ke barin kijin gaya miki. Inji, ni na ji kina wani bashi ne. To wallahi tallahi sai na caje ki tsaf. Ciki da bai sai na caje ki saboda haka wuce mutu. Ka ga fitan yaron nan? Ka san ban shiga aikin da ba na bane shi yasa ban dafe shi. Baba lafiya ka shigo cikin gidan ba sallama ko sai bige da ke. Uwa ki nake mu. Yawwa. Amma wannan magana ta yi asirin rayuwa. Namaste. Mashikaram mazatam saksatan. Wallahi Allah ina cikin damuwa. Damuwa ta me? Akan dai yarinyar nan ce. Daga karban cin hanci kawai sai a kore ni a aiki. Ni ba abin da zaka ce min. Mama tun safe ban ci abinci ba. Allah ya sa tun ran da aka haife ki ne zuwa yau baki ci abinci ba abin da ya dame ni. Sai an jima.